kai zan iya cewa guda uku tunda wancan na gaban bishiyar ta shi ma na sai uku wayannan dai za su guda biyu a haɗa suke in kai nan wana ce za ka fara gidan malam uba safiya in ka fito ta nan ita ma layi ne har gidan malam uba safiya za ka zo kan titi kuma wajen ring road nan shi ma titi ne za ka koma har makarantar kwanta yawwa su gida jan gasu guda biyu ne a wuri ɗaya ga ɗaya in kai can gaba shi ma kuma wancan gidan na gaban bishiyar can shi ma na sayo ba wayannan dai su ne wanda suke haɗe gasu yawwa fara shiga guda ɗaya gidan tarazo nan saman gidan ne ga shi nan ya sha hat nan public toilet ne ga shi nan guri ne wanda aka yi masa hat kamataccen hat ga shi nan ƙofar falo ce nan kuma ƙofar ɗaki ne guda ɗaya daki ne guda ɗaya nan da toilet ɗinsa na dakin shi ga toilet ɗinsa kuma yawwa nan kenan kai nan kuma ga shi ne za mu shiga ƙofar falon gida nan shi ne falon gida ya sha wani fifa ko'ina yawwa bari mu shiga ɗaki guda ɗaya gashi babban ɗaki ne yawwa gashi nan ma ɗaki ne gashi babban ɗaki shi ma yawwa gashi ga kuma toilet nan ma in ka fito fa in ka fito nan ma ba da ɗakin ne fa gashi yawwa nan kuma dai shi ne falon gida gashi yawwa gashi ƙayataccen falo gashi babba.